sannu. A to Allah ina son ka bani number Rahama. Ko ga kai ni inda zan ga Rahama. Kai amma kai baka da hankali ko? Ha? Rahama kan ai Rahama sai ta Allah. Ina da gan wani number Rahama. Ai Rahama sai ga Allah. Allah dai ka bada Rahama. Ka dai kokari kai aikin kwarai. Abba dan fullo. Wata na nan wadda aka mai Rahama Sa'idu. TikToker. Kai ni kan ban gane wanga turan shi ba. Ina san Rahama Allah dan sani kai aiki gobe lahira ka ji daɗi. Sai dai kuma irin yan bokon ga kila su sun sani. Malama assalamu alaikum. Dan bismillah. To Allah ina son ki bani number Rahama. Kin san Rahama? Wata TikToker. Ni ko na san Rahama. Kai Rahama Allah kika shewa kin san inda kina da hankali ka? Kai Rahama gidanmu take. Yaya ta ce uwanmu guda ubanmu guda da ita. Kaga na farko iPhone inda na fara yi farko ita ta fara sai min. Kai kin ga san iPhone. Kai Rahama mutunta mallam. Mutun da. Gidanmu take ba ka san gidanmu ba. A ina bai wa Allah. Dan Nijar ne taho. Don ayi mai asiri followers dina na TikTok sun kare. Ko ki ban number Rahama ko kuma ki kai ni inda take. Kawo ina baka. To. Gata. Hello Rahama. Hello, you're trying to call is currently switched off. Haba ban jin turanci, ime Hausa, kin san mu mutanen Nijar. Kai, ko da yake an ce bere ba ta ko? A ban ga laihinta ba.